A wannan bidiyo zan yi magana akan tsayawan test airdrop da muke claiming a kullum a wannan application na Satoshi. So a nan kamar yadda kowa ya sani muna da testcoin A, B da testcoin C. So an yi bayani a game da tsayawan dukkanin waɗannan airdrops ɗin a wurin notification da za mu iya gani a nan sama wurin alaman speaker nan da za mu iya gani. So idan ka zo ka shiga za ka ga ranar da suka rubuta cewa an yi postponing tsayar da airdrop daga 26 ga watan 12 na shekarar 2022 zuwa 1 ga watan 1 na shekarar 2023. So wannan abin da ya kamata mu sani akan hakan shine kowa ya tsaya akan shiri, kasantuwar wannan canjin da aka samu sai da suka yi kokarin sa lokacin da suke ganin cewa zai yiwu su tsayar. Ana tsayar da wannan za a ba da asalin airdrop na gaskiya, so kowa ya tsaya cikin shiri kuma kada mutum ya wani kuskure, saboda wannan shine reward din, wancan na gwaji ne, wannan shine na gaskiya. Idan value ne wannan zai kasance yake da value din da zaka amfana. So kada mutum ya aikata wani kuskure ko kuma ya delay na zuwa samun wannan airdrop din. Ka yi iya kokari ka kasance cikin na farko da za su yi receiving wannan airdrop din, kuma zan yi iya kokari wurin sanar da ku akan yadda za a yi hakan idan ya kasance ya shigo da waɗansu tsare-tsare masu wuya. Idan kana son ka ga wannan sanarwar kada ka manta kai subscribing a wannan channel din, sannan kuma kai sharing wannan bidiyon ga waɗansu don su shigo su amfana. Allah ya kai mu lafiya.